Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Waɗannan su ne sababbin fina-finanmu na gobe Lahadi idan Allah ya so ya yarda za mu sakar muku da su a kan lokaci. Ga mai buƙatar shiga group ɗinmu na IVIC sai mana magana ta lambar mu ga ta nan a jikin screen ɗin fastocin nan da ke tafiya insha Allah. Sannan cikin group ɗinmu muna saka sababbin fina-finai a kowane rana a kan lokaci insha Allah. Za ku yi kallo cikin kwanciyar hankali